Ai ina gaya maka kwartan nan da aka kama shi. Ka san an ce barawo a hannun mata yana gane kuransa da turmi ne da taɓarya ne da ka ce ya sha duka. Zan miki insha Allah. Ke suna su da kwana da yawa. Baby, sun ja min mayafi. Rabu da su kai. Me faru? Sun ja min mayafi. Kina son ci wasu ne? In girma Allah ku ya ku. Mutuncin ku wani irin wannan mata na ne. a je matarsa. Ko ni ya ban min ita kawai in ba zai iya. Kai sanadu. Shikenan ya bada hakuri karamin shege ne a shi. Baby! Ya hakuri da Ya wuce ka tafi. Baby! Ta ci wasu. Kai me kake cewa? A za mu yi waya. Eh?